Assalamu alaikum, sunana Maryam Yahaya. Ina wa masoya na fatan alkhairi. So amma na ji ana wani sanarwa cewa na mutu. To ita mun mutuwa lokaci ne. Idan lokaci na yi zan mutu. To amma gaskiya ni ƙarya ake mun ban mutu ba, ina nan da raina. Yan Facebook ne suke sawa cewa na mutu alhali ni. Maryam Yahaya dai jaruma ce wadda ta shafe wata da watanni tana jinya. Wasu suka ce jarumar dai ce take damunta, wasu kuma suka ce asiri ya kai mata. Sai dai jarumar ta karyata wannan batu inda ta ce typhoid da malaria ne kawai suke damunta. Jaruma Maryam Yahaya ta fitar da wani sabon bidiyo wanda take cewa kan batun mutuwar da ake cewa ta yi ƙarya ne. Jarumar ta ce tana nan a raye kuma kowa zai mutu idan lokacin sa yayi. Ta ce kamar yadda kowa yake ganin wannan labarin ita ma haka ta tsince shi a kafafen sadarwa. Ta ce mutane kirki su yi watsi da wannan magana da ake yadawa kuma tana samun sauki. Ga bidiyon jarumar inda take faɗa da kanta. Sai a ji daga bakinta. Assalamu alaikum. Sunana Maryam Yahaya. Ana ta jita cewa mutane cewa wasu na mutu. To ni ina cikin koshin lafiya. Kuma Allah ya bani lafiya. Maryam Yahaya ya jiki? Jiki alhamdulillah, idan ni yanzu ma na riga da na samu sauki. To kamar menene ke daminki? Na yi typhoid da malaria ne. Ina kan yin shi to amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya. To amma kamar wasu raɗe-raɗe suna ta yawo da ake cewa kamar an miki makarko jifa ne ya same ki da ya kwantar da ke tsawon wani lokaci. Gaskiya ni ba jifa bane ba dan ban ba su ba. To kamar dama can kina da wata lalura wacce ta shafi makamancin ko iska ko wani abu makamancin haka wanda kamar haka wasu suke ganin na da alaka da cewa ko wani abu aka yi miki? A'a, ba ni da iska dan ban taɓa yi ba. To kamar yanzu ya kike jin karfin jikinki? A jikina yanzu gaskiya alhamdulillah, kawai dai sai dai irin dai rashin kwari, kuma da mai shi ciwo in ka warke sai a hankali kwari yake zuwa. To kamar yanzu yanayin zafin ciwon? A'a, yanzu gaskiya ba na jin zafin ciwon komai, ba na ji. To kamar daga abokan sana'a, wanki na abokan sana'a, wani irin gudunma ko karfin gwiwa suka ranga baki don wannan lokaci? Gaskiya babu wanda bai bani karfin gwiwa ba, babu wanda bai zo ya duba ni ba, kuma na gode Allah ya saka da alkhairi maza da mata. Na gode.